nemawa. Allah taimake bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Zangina, yanzu ba za ka tada wannan kaɗe-kaɗe naka da kake yi ba, duk ka cika wa mutane gari kunne da kaɗe sai yayin da za a yi kiran sallah. A ƙofar gidanka gani ko a masallacin kuwa ko ka je mana in kun kira ta sallah in ta zo sai ku ga wasu waye za su yi ta. Rayuwa ba ta da tabbas mutum sai Allah koya mutu sai an daure. An daɗe ana faɗin cewa hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, to ka biyo ni mu je wannan bikin yata. Shin idan kika yi aure kika ba mu yin dan uwan naki ko me za mu ci? Yalla me haka ina gishirin? Ne can garin gudu na je na zuba a cikin kallon mai shayi. Ye? Kwano guda? Ai ko za a sha shayi da gani bana a gari. Bikin yata. A zama irin na duniyan nan ko kaza bata bar 'ya'yanta haka sakaka ba, duk da irin soyayya da take musu bai hana ta taka su ba. Shi kuwa wannan da yake hankalin nasa bai kai na kazar ba, ya kasa ganin laifin ɗansa. Bikin yata. Ina son ki mun kwatancen gidanku saboda rayuwa. Duk mai kaunarka ya ga mai komai a rayuwa. Idan kai miƙe nan go. Idan na miƙe nan. Za ka ga wani gida yana kallon ka. Zan ga wani gida mai kallo na. Kana kallon sama za ka ga rana. To ai kowane gida in ka kalli sama akwai rana da daddare fa. Wata. Bikin yata. Dangarwa ya ce na raina sa ma'adalli cucusa min inda na kai yo kujewa. Bikin yata ya buɗe tsiwa da rashin kunya sala-sala, babu mai sashi ko ya hana shi. Bikin yata da yake an ce maganin biri karen maguzawa sai ya taɓo na da kama wanda kan ce manzan ka hoge. Na ma kokari kai. Bikin yata daga kamfanin Kabuwa FM Productions. Jaruman shirin Rabi'ul Kadawa, Ado Isa Gwanja, Musa Mai Sana'a, Fatisha Uma, Ahmed Aliyu Tagi, tare da gabatar muku da sabon yanka Abdullah Muhammad. Bikin yata. Kuɗin ma ba yanzu a bani ba. Mutane kaga mai tireda sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na 'yan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata. Dan irin ku a cikin al'umma ba su yi hakuri ba, to waye kuma ya rage? Bikin yata. Kullun talaka shine kullun a baya. Ni fa na kusan ɗaukar mataki da hannuna. Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulakancin alkali, wulakancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taba kirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta. Me ya kai ka? Karambani. Bikin yata burin duk wani uba shine yarsa ta samu miji ta aure su rabu da ita lafiya. Shi dai wannan uban duk da yarsa ta samu mijin aure kuma an yi auren ya kasa rabuwa da ita. Ɗaki zai tashi naira gaya zauna. Bikin yata labari Abdullah Muhammad, shiryawa Abdullah Mahaƙurci, ɗaukar nauyi Aminu S. Kleba. Mun yi sallama duk abin da za a ganga mata na gaya mata mun yi sallama. Ai mu ma mun yi sallama da gidan kenan. Tsara labari gami da bada umarni.